Masha Allah, mai sauraro yanzu ne sarkin musulmai ya yi wani bidiyo ya faɗa cewa an ga watan Ramadana watakon wata mai girma wanda a cikinsa ne ake samun falala masu ɗimbin yawa, wanda a lokacin ne idan ka yi abin da za a baka lada 10 zai ninku ya dawo 20. Domin yanzu haka an ga watan Ramadana a gurare da yawa, hakan ne yasa sarkin musulmai ya fito ya ayyana domin mutane gobe su tashi da azumin watan Ramadana, saboda wasu suna cewa idan ba su ga wata ba za su yi azumi ba. Hakan ne yake sawa wasu zaka ga ranar sallah ranar su ma suna yin azumi, saboda ranar da aka ɗauki azumi ba su ɗauki azumi ba, suna tunanin cewa ba a ga watan Ramadana ba. Mai sauraro, kafin mu kawo maka wannan bidiyo kai tsaye na sarkin musulmai, muna roƙonka idan wannan ne shigo ka tashar nan tamu ta farko, ka taimaka ka dangwala mana alamar subscribing, sannan kuma ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun sababbin shirye-shiryenmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. Kada ka manta ka yi mana lakin a ƙasan bidiyon namu, sannan kuma ka yi mana comment. Mai sauraro, ni dai ina jan hankalin mutane domin yanzu wannan wata na Ramadana wata ne mai girma, wata ne wanda ya kamata idan mutane suna aikata babban laifi to su daina aikata shi, domin Allah yana ganin su, domin mutane su tashi su dage da addu'a a cikin wannan wata mai girma na Ramadana. Haka sarkin musulmai ya faɗa. Da fatan dai mai sauraro za ka yi amfani da wannan nasiha da sarkin musulmai ya yi a kan mutanenmu gaba ɗaya musulmai, domin ya kamata mu dage da istighfari da hailala a wannan wata mai girma, domin mu samu falalarsa mu ma a cikin sa, domin mu samu kuɓuta daga cikin waɗanda za su faɗa wuta. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai albarka.